to bado kenan. Wannan bado din nan na tabbata mutane da yawa ba su damu da shi ba. Za a ganshi a cikin ruwa da ganyensa fatau-fatau akan ruwa, za a ganshi ya ɗan yi wani fure yalo-yalo da fari-fari. To wannan yalo-yalon furen da wannan fari-farin hudar da mutum zai same shi ya tantamna ya haɗe shi, to dukkanin anwa'ul hamiyat, dukkanin abin da ke da alaka da zafin jiki, raɗaɗin jiki, zogin jiki, cutar shawara, ciwon malaria da sauran cuka da kan addabi gangan jikin ɗan adam, da zafin tafin kafafuwa da zafin tafin hannaye, duka wannan yana maka kai dai anwa'ul hamiyat, dukkanin abin da ke da alaka da zafi, to wannan wato ainihin huda na bado yana maganin shi. Idan kana cin saka haɗe shi ba shi da wani ɗaci ko bauri ko wani abu, za ka iya gasa ka tantamna ka haɗe shi, sannan kuma kana iya shanya shi ya bushe. In ya bushe ka nika shi zama gari, sai ka dinga barbadawa a cikin ruwan shayi kana sha. Shi dai wannan huda na bado. Kazalika akwai saiwar bado, wato tun da kan ganyensa kenan abin da ya cikin ruwa haƙi zuwa wani kullutu na ƙarshen ruwa, duk sunan shi saiwar bado. Shi kuma wannan da za ka same shi bawan Allah, ka tsabtace shi, ka shanya shi ya bushe, ka nike shi ya zama gari, to ina yan uwa mata, ina yan uwa maza masu fama da bilhaziya ko fitsarin jini ko gonorrhea, ciwon sanyi wanda kan sa mara ka ta kumbura, al'auran ka ta kumbura, ka rika ci sabab fama da zafin fitsari. Ina yan uwa mata masu fama da discharges, yawan zubar ruwa fari a gabanki, ruwa mai nono, ruwa mai jini. Idan kuka sami wannan saiwa na bado, to dukkanin anwa'us sailanat, duk abin da ke da alaka da zubar al'auran namiji ko mace, to wannan yana maganin sa. Ka je ka jarraba bawan Allah, idan kai 1, 2, 3 ka rabu da wannan cuta. Bran da mana kuma kan shi kwallon bado din, kwallayen wanda wannan hudar mai yalo da fari idan ba dauke ta an cinye ba, karshe za su zama kwallon bado wanda yake mai ya'ya kamar gero a ciki. Da za ka same shi a nike ma shi zama gari tamkar garin gero bawan Allah. Idan kana shan sa a cikin madarar shanu, ko kuma a cikin nono na shanu, ko ma a cikin madara, ko ma wace iri ce, idan kana shan wannan gari, shi ma zai magance maka dukkanin abin da ke da alaka da matsala na hanji, da matsaloli na mara. Daga ciki akwai ciwon mara, kai dai abin da ke da alaka da sanyi yana maganin sa, shi wannan kwallon bado din. Amma ai kun ga kamar da ake cewa da magani a gonan yaro, amma sai ya taka ya wuce bai sani ba, ga bado nan birjak a cikin gonakanmu, gashi nan a cikin ruwa, a cikin kududdufai, a cikin koguna, ba ruwan kowa da shi, sai dai yara ƙanana, sai kuma to ainihin mata. To bayan Allah, bado magani ne, akwai fa'ida mai girman gaske a cikinsa.